Wani Akash kake magana akai? Akash Rana ya kasance yayata ta dauke shi a matsayin babban wa. Ta gaya min cewa da shi da yayan Adil za su zo su same ni kafin aman aiki. Kaga abin mamaki, shi kuma Adil bai taɓa mun maganar akwai wani Akash ba. Shekaru 4 da suka wuce shi mai gidansu ne a gurin aiki. To shine dai wata ramba za ta kama dole sai da ya rufe kamfanin. Ya yi tafiya zuwa wata ƙasa. Tabbas na ji Mega tana maganar wani abu makamancin haka. Amma na dai manta sunan kamfanin. Ya ma sunan kamfanin nashi? Global Services. Global Services. Haka ne. Yaya ta ce min za ta dawo kafin a yi min aiki. Hello Vikas, ka gudanar mu da binciken diddigi akan Akash Rana. An maida shi India shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce. Da yana aiki tare da wani kamfani mai suna Global Services. Ina son bayanai akan 'yan uwansa, abokanansa da iyalansa. Sannu dai. Ina so a gaya min kuɗin aikin Manish Solanki. Ina jin yana ward na A ne, gado na 4. Gashi a cire kuɗin. Ai labai an riga an biya komai. Waye biya? Yanzu ne ya bar nan. Ga ta can baya. Hello Vikas, sinan nan fa yana cikin nan asibitin. Yanzu nan ya biya wani kudin asibiti. Yanzu nan zan sa duk arfe kofofin shiga da na fita na asibitin nan. Kai kuma kai sauri ka turo mutane. Haɗa da jami'an tsaron ku. Wannan jami'i a jin kanna ne ke magana. Hukumar fada da ta'addanci. An gama da shimbom ɗin jirgin ƙasa na asibitin ku. Kwarai, an gama da shimbom ɗin jirgin ƙasa a asibitin. Ina so ku datse duka kofofin ku na shiga da na fita. Duk wata kafa a rufe ta. Kada wanda ya fita daga asibitin har sai 'yan sanda sun zo. Dala ki zo mu je, ina so na ga fuskar sa. Na'am. Ina nufin ina so ki nuna min shi. Ina so ki biyo ni domin ke kika san shi. To. Ka dakata! Tsayen da kake. A'a. Bude bayan motarka. Kai hakuri.
hukumar fara da ta'addanci. Yalla bai. Wannan ita ce R. Ta ga wanda ake zargin kuma za ta iya gane shi. Ina son kowane mutum, kowace mota da kowane bayan mota a bincika yanzu nan. To yalla bai. Ina jin ka Vikas. Yalla bai, da akwai wasu tikitan jirgin sama na zuwa kasar India da aka saye su da sunan Akash Rana da Nikita Rana da kuma wani yaro. Yanzu kai kana ina ne? Zan je babban ofishi ne yalla bai. Ka je tashar jirgin sama yanzu nan. Ka wuce kai tsaye daidai inda ake duba tikitai. Kuma ka tabbatar da cewa babu wanda ya hau jirgi da waɗannan tikitan. Ina fatan ka gane bayani na. Yalla bai. Na je can da ake duba tikitan kuma ba wani akashin da ya zo. Yanzu sun rufe ma. Kuma iya waɗannan su ne dai aka saya. Kowane ba indiya. Kai kowane ɗan yankin Asiya da kuka gani ku dakatar da shi ku bincike shi. Shin kun samu wani hoto na akashi ɗin? Ko dai wata shaida? Samu wannan zai ɗauki lokaci yalla bai. Hukumar immigration suna samu za su turo mana. To in dai ba jirgin da zai hau, to hanya ɗaya ce dai kawai ta fita ƙasar nan. Karfe nawa ne jirgin ƙasan zuwa Paris zai tashi? Ina ganin da minti 90 jirgin zai tafi. Lallai wannan yare na mana hankali. Ku zo mu tafi. Takardar da ka ajiye mana a gidan cin abinci na Delhi Darbar ta kone a gobarar da aka yi. Dan Allah muna roƙonka, ka kira mu a waya na ƙarshe ka gaya mana yadda za a kashe wannan bom din. Dan Allah muna roƙo ka taimaka. Mun gode. Sai mun je ka. Shikenan. Yalla bai. An bayar da umarni daga hukuma dole a tsayar da jirgi a tashar Glasgow. An riga an fidda kowa daga cikin tashar, an kuma zuba ma'aikatan agaji guda 90. Haba, san wannan al'amari san ba zai yiwu ba. A wannan gudun da yake jirgin nan ba zai iya shiga tasha ba. Muddin kuma aka rage gudun sa ƙasa da 60, jirgin tashi zai a kusa da tasha. A'a, ba fa rage gudun zami ba. So suke kawai a shiga da jirgin a haka a gudu 60. Ko da ma a ce zai yi karo. Yalla bai, yan kwana-kwana ma suna can. Har an fara feshin maganin guba a ilahirin gun. Likitoci, ma'aikatan asibiti, 'yan sanda, kowa yana nan a ankare. Fasinjojin an mai da su sashe na baya. Fiye da kashi 50 na mutanen cikin jirgin za su mutu. To ai suna cewa a haka dai za a samu a ceci wasu. Haba, wannan ai su ma sun yi hauka wallahi. Yalla bai, gashi ya kira. Halo Sanje ne. Ba fa bom a wannan jirgin. Kuna iya tsaye da jirgin. Yanzu kuma na san ƙarya kake yi. Bayan hukuma ta masu ilimin bom ta tabbatar da cewa ta ga bom a ƙarƙashin jirgin nan. Haka ne. Amma ba a jona wayoyin ba. Wasiƙa da na ajiye ma a gidan cin abinci. Bayanin da na maka a ciki kenan. Ka ji ni. Dan Allah kada kai wasa da rayukan mutanen da basu ji ba basu gani ba. Baya cikin tsari na yin haka. Minti daya. Madashin bom din yanzu ya kira. Ya ce bom din ba na gaske bane kuma ba abin da zai faru. Ha ba ƙarya ne. Ba za mu yi kasara a bisa wannan al'amari ba. Za mu bi umarnin hukuma kuma wannan jirgin ƙasa ba zai tsaya a ko'ina ba sai a Glasgow. Umarnin banza? Zan tsaye da jirgin nan kuma yanzu nan. Ai baka isa ba ka ce ba za ka bi umarnin hukuma ba. Ina fatan ka Kwarai ma kuwa na isa. Saboda ni ne babba a nan gurin kuma duk wanda na karkashi na suke kuma za su bi umarni na ne kawai. Yalla bai, me yasa kake yarda da maganarsa? To inda ƙarya yake yi. Me yasa har ya kira waya? Me? Da ba zai kira ba. Da a ce ƙarya ne. Ka sani idan aka samu kuskure. Ɗaure ka za a yi na rai da rai. John, ka tsaye da jirgin. Hello? Zan jira ki a can tashar jirgin ƙasa. Da fatan za ki zo.
zan zo. Na'am? Da Allah ke ce Nikita Rana? Ni ce. rayuka 500 suna hannayenki. Kawai duk sa'in da kika gan shi, ki sanar da ni. Allah bari mu ce. Gashi nan. To da kyau. Ki matsa kusa da shi. Ki tunkare shi. Kuma ta tabbatar da cewa zancen bom a jirgin ƙasa mai lamba 112 kanzon kurege ne. Wannan al'amari mai firgita hankali wanda ya ɗauki tsawon awa 14 ya zo ƙarshe. Ba mu samu rahoton wani jin rauni ba, yayin da fasinjoji suke saukowa daga cikin jirgin cikin ƙoshin lafiya. Babu wani bom da ke a jikin jirgin, kowa ya sauka lafiya. Fasinjojin jirgi mai lamba 112 sun sauka lafiya. Kada ka kallo ta nan. Nikita! Nikita! Nikita, kina jina kuwa? Nikita! Ya dai? Ki gaya min yana ina? Don Allah ki gaya min yana ina? Kai hakuri, ba shi na gani ba. Me yake nufi da ba Akash bane? Ba shi bane. Wani ne daban. Ni na tabbatar da cewa kin gan shi. Ai na ga kina kallon shi. Nikita, kada ki gaya min ƙarya. Kai ne ma kake min ƙarya. Ka ce min shi madashin bom ne. Kwarai. Madashin bom ne. Kuma wannan ce kadai dama ki take ci waɗannan fasinjojin. Yanzu ma ƙarya kake yi. Kowa ya sauka lafiya. Duka tashoshin labarai gashi sai gwada suke yi. Wani yana can yana taiwa mutane wasa da hankali. Kai kuma kana so ka hukunta mijina a bisa haka? Kawai saboda ya shigo ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba? Me yasa ki ba ki ganewa ne? A irin doka mijinki babban mai laifi ne. Ki kuma kina taimakawa mai laifi. Dokar ku ta bada hukunci mai tsauri. Kawai shi so yake ya taimaki mutane. Shin ka san gidaje nawa da rayukan mutane nawa wanda dokar nan ta ku ta lalata? Ka bar shi ya tafi. So yake ya bar nan wurin har abada. Ba zan bari haka ta faru ba. Sai na kama shi na mika shi ga hukuma domin aiki na ne. To ni ba zan taimaka maka a bisa haka ba. Sai dai ka samo shi da kanka. Dan Allah, na roƙe ki taimaka min na yi aiki na. Ba shi bane. Wayo!
da shin bom din na same shi a sashi na 1. Maza ka turo min jami'ai yanzu nan. Zan iya tafiya ta? Shakka babu, dole ka tafi. Amma gidan kurkuku. Ka miƙa kanka ga hukuma. Baka da wani sauran zaɓi. Tabbas ina da zaɓi. Amma kada ka tunzura ni. Kai mai laifi ne. Kuma ba za ka tserewa hukuncinka ba. Ba sai mutum ya zama mai laifi ba yake fuskantar hukunci. Gaskiyar kamata ishe ka matsala. Menene laifi na? Bukata ta cimma burina na samun ingantacciyar rayuwa ta hanyar aiki na bisa gaskiya. Ina cuta anan. An ce damfara ce. Taimakon marasa galihu ya zama zagon ƙasa wa gwamnati. Ya zama kisan kai. Mun yi soyayya da yarinya, na aure ta, wannan yazo ya zama fyaɗe. Duk a bisa waɗannan aka hukunta ni. Sun kwace komai daga gare ni. Sun raba ni da matata, burina, abokaina da kuma komai da na mallaka. Na san kana da mata da kuma ɗauko ya. Ka tambayi kanka. Idan kai ne a matsayina ya za ka yi? Idan kuma har yanzu kana ganin cewa ni mai laifi ne, to ka karɓi wannan bindiga. Kawai ka harbe ni. Dan sai na tafi. Izuwa ga yaro na. Ina so na rungume shi kuma koda na dare ɗaya ne mai bacci tare da ɗana. shaye-shaye ne. Barin farko. All the girls they dance galala, but the students don't pass casala. For this dance you don't do sagara. Oh yeah, Daren farko. Yau shine daren farko na amarci na tsakanina da ke. Ƙwarai na sani. Idan dai rashin kunya da rashin kamun kai shine waye, to waye yayi asara. In dai ni ce na haife ka, to na baka umarni ka saki zinariya. Umma saki. Saki kuma? Ƙwarai saki. Idan kin zo da zafi, to ni wuta ce.
Idan kuma kanki yana hayaki, to ni garwashi ne a cikin nawa. Menene yasa maza kullum ku ne a sama? Menene yasa kullum maza ba ku saurarawa mata? Menene yasa maza ko da yaushe kuke wa mace kallon kaskantacciyar halitta sai ka ce dinki? Amina, dambun karangiya ba ci ma dan adam bace. Wai ya kike magana ne kamar kin ce kike rike da ragamar aure na. Ya ke ne ma da ki mai da ni mijinta ce. Isha, ashe kin dabba ce take rayuwa a cikin mutane? Isha, ashe kan jahili ne kake sanye da rigar masana? Kake mai da dorido? To da kai ka yi mana masaji. Ishaq, ka ji tsoron Allah. Ka kiyaye ranar da zaka tashi sassan jikinka su karyata karyar da kake faɗi a yanzu. Idan kin cika cikakkiyar yar iska, mu haɗu da ke a nakulan gobe da daddare. Get out! Ta shi ka fito daga gida ya shan uwa ka ba zan tsawon da komai. Ina so ka saki zinariya ta koma gidan uwarta. Ke hajiya bar kiki shiga ciki. Hajiya da Ta daga gida. Karan farko ba da umarni Rabi'u Ibrahim. Enye caji cimboyi. What? Para! Nonsense. Ai ni namiji tamfar tsinkan sakace na dauke shi. Ke Zara ya ishe ki. Ke kuma ce a kayan miya, a tarugu ko albasa? Ni da dawa ce. Idan a koma zamani kuma ni magi ce. Kana gane? Ashe ba su da hankali. Ka sa hannu kamar Lubna a nan gidan? Lubna ba! Kai! Subuhun fudus rabbil mala'ikatu wa ruhu. Duk wannan yana daga cikin sakamakon shawaran da kika. In shi ke umma haka za mu ci gaba da zuba ido ana mana irin wannan cin kashin kajin a cikin gidanmu? Sha. Burin ki ya cika. Kin bari an kori mahaifiyata. Tsakanin da ke aure babu. Kai! Me zan gani haka? Daga ni! Umar wato za ka ci amanar mahaifinka kenan? Kabiru! Anya Lubna al'amarinki babu ganganci a ciki. Zan iya shanye duk wani abin da yake tsakanina da ke, amma ban da iyayena. Kuma kada ki sake danganta ni a matsayin kishiyarki a wajen mahaifina. Maganganun ki fa ba tarbiyya, babu addini, ba mutunci a ciki. Ta yarinya! Baki isa ki kashe mun aure. Ai ke ba gidan ubanki bane saboda haka dole sai kin bar. Duk kuwa gidan mijina ne, ubanki shine miji. Ke kuma menene ya dawo da ke cikin gidanmu? Gidanku kuma? Kwarai gidanmu. Menene dagantakan ki tsakanin biki da mutum? Saboda Alhaji yana aure na, kin ga ko dangantaka ta kama ni a cikin gidan. Kina nufin kin aure Alhaji? Daman za ki iya cin amana ta. Lallai ko yau za a yi yage-yage a cikin gidan nan. Lubna, ki gaggauta barin gidan nan tun da sauran mutuncinki. In ba haka ba wallahi za mu fitar da ki a walakance. Kullum magana ne, kuskure ya sau ɗaya ake yi. In aka yi na biyu ya zama ganganci, na uku ya zama abu. Shiryawa ba da umarni Rabi'u Ibrahim HRB. Rich digital sound. Freezing.
sophisticated, precious, beautiful album, Holy Guano. Gama Mumputu. Gama Mumputu. Gama Mumputu. Gama Mumputu. Dunia ta yi daɗi. Wayo Allah, wayo duniya sai sanda. Wayo Allah, wayo ni duniya sai daɗi. Wayo Allah, wayo ni duniya sai daɗi. Bakan gizo. Ja mu je mu maza zo mu je gaya musu gashi wani dawo. Zance baya karewa gaya musu gashi wani dawo. Wasa babu fasawa gaya musu gashi wani dawo. Kuma waka babu sauyawa gaya musu gashi wani dawo. Hanye babu wayewa gaya musu gashi wani dawo. Ƙarya babu dacewa gaya musu gashi wani dawo. Mai gulma ba zai kamala ba gaya musu gashi wani dawo. Dan na ce gyara kayanka ai ban ce mu raba ba kayanka ne. My son ka. Wani ya hoyi sadiye. Kai wasan kasa ya kamata ka bar wasa ka tafi muje. Kai yawon duniya ilimi ne yawon duniya. Mai ilimi na duniya shi ke ganewa ka fito muje. Zance ka ga to ashe daga Allah ne in ya baka baiwa yi wake ka ga to ashe ba illa ne ba abin cika ne. Amma waka. Duniyan ga a yau na ban so ne. Ya Allah duniyan ga a yau na ban so ne. Lallai ya taɓa ganguna horo bai karewa. Wayo Allah wayo ni duniya ba ta dorewa. Kusurin alhairi idan ka yi shi ba ka rasa riba. Ka manta abin alhairi a zuci ko baka nuna ba. Ka yawaita salatin manzo Rasul ba ka ga uku ba. Lallai to in kai haka lamarin ka ba za ka ji kunya ba. Best of the best. Guano. Allahu wahidul qahhar mai taimakon maraya ne. Allahu wahidul qahhar mai taimakon maraya ne. Ya sarki Allahu haliki mai yaya lalura ne. Na taho gare ka ilahu ko nake ka kare ni. Rayuwa in zauna gida galau rayuwa a bar tsoro. Rayuwa in zauna gida galau rayuwa a bar tsoro. This album was directed by the highly intelligent, acceptable director Abubakar Ibrahim Para Bodiba. Oya, rush and grab your copy. Muna da bururruka da yawa waɗanda ba su canza daga bururruka ba. Sannan akwai soyayya. Na gode Allah wannan bai canza ba. Idan har ya kasance kina karanta wannan takarda to ba shakka na yi nisan gaske daga gare ki. A bisa dukkan kurakurai na da kuma alƙawarurrukan da ban cika ba. Dan Allah ki gafarce ni. Mutum ɗaya ne yayi kuskure. Amma hakan rayuka biyu ya bata. Hallau a bisa kowanne kuskure da kuma alƙawarin da ban cika ba ki gafarta mu. Alfarma biyu nake bukata daga gare ki. Ki baiwa Akash labarin cewa babansa mutumin kirki ne wanda mugayen al'amura suka wahalar da shi. Wanda ya mutu a bisa fada akan soyayyarsa da kuma 'yancinsa. Na biyu kuma duk kudaden nan na sanya su a akwati na 12 a bankin St. Bakra. Rabin kudin ki dauka ki tura wa mahaifiyar Adil da kuma kanin Mega. Idan mun sake haduwa a aihuwa ta gaba to na miki alƙawarin ƙarshen wannan labarin zai zama kyakkyawa. Kafin nan sai in ce ina son ki.
रास्ता बढ़ गया पीछे पीछे खतरा बढ़ गया ka dinga ka shiri kafin ka suburbudo irin wannan baki na faila bude yana ta shan iska kai da magana ta jaki idan da ni nayi da yanzu ka mutu an zo tafiya da mu menene ke rana tashi ga sallallahu 20 a wannan mayar na gaba ya zo kai zo mana sallallahu 20 kuma maza mana zo na nan ku yi mana shuru ni wannan katin ya mun karami. Dan Allah kada ki sai da ni ba zan kala taurin kai ba. Zan canza dan Allah. Rufe mana baki. Na gaba. Kai kuma mai gare ka? Yaro ne na katako. Wallahi ba yaron katako bane, yaron gaske ne ni. Wanda labiyar akan abun wasan da aljanu suka kama. Ku tafi da shi. Waya da Allah, me kira kai? Kai kuma me kika kawo mana? Ni kuma jaki ne na kawo ne magana. Haka ne? To darajarsa zai kai 100. Duk wanda ya kashe wannan botoramin shi ne za a naɗa zakara ku afka masa. A wani lokaci ne dai aka yi wata haɗaɗɗiyar gimbiya, amma sai dai kash an jefe ta da wani asiri mai ban tsoron gaske, wanda makarinsa kawai sumbatar soyayya ta farko. Wannan gimbiya an kulle ta a wata tsohuwar fada inda wani jegare mai feshin wuta abin tsoro yake gadinta. Jarumai da yawa sun yi yunkurin fitar da ita daga wannan kurkuku mai girgizarwa, sai dai ba wanda ya nasara. Tana nan tana dako a sakayewar jegare a ɗaki mafi sama na gini mafi tsayi, tana jiran masoyin gaskiya da kuma sumbatar soyayyar gaskiya ta farko.
Mu je ko? Oh, kai. Coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to. Sapi on the beat. Hey, wait. Dilo. Today, no be tomorrow. If you want to jolly you, come on jolly like jolly you today. You that girl in the corner, like you like banana. Oh yeah, give me your number, make you know tell your mother. Dance for me, my baby, oh, my baby, oh. Shake your booty for me, oh, for me, oh. I say dance for me, my baby, oh, my baby, oh. Shake your booty for me, oh, for me, oh. Dilo. Oya mukulu jeje murukutu mugege ha mugege mugege ha mugege murukutu oya mugege dilo dilo